taya ni ka zo ka taya ni zan cinye babu kai. To dan me muka zo ba dan mu huta muka zo mu kama hotel ba? Ina amfanin kuɗin. Na sake kamowa. Allah. Ni ne dai har yau har kullum. Shek Ustaz Akaramaka Allahu Bazallahi. Mallan celebrity dodon kamfanin yan dan malele to mai haru. Da ke nan Najeriya da faɗin Afirka da kewaye. Ka ji wata asalin original authentic international 'yar iska? Wannan da kake ganinta magana ake ta tirisim fa. Ita wannan tirisim ce ma gaba daya. Ka ji wai kira take a zo a taya ta saboda ta ci ya mata ya dan ubanta. To ko dambu ba mai haru ana neman ruwa a sha ya wuce, amma ke saboda tsabage rashin mutunci wani ma kike kira a waya kice ya zo ya taya ki mai haru saboda wani dan ihu nake ji. wannan ihu mene ya ta ki ci ubanki. Yanzu ki sa a ranki cewa misali kina cikin aikata wannan abun sai ki mutu, me za ki je ki cewa Allah subhanahu wataala? Amma da yake ke mutuniyar banza ce, yarinya ce mai haru dan ubanki. Kina nan kina hankalinki a kwance saboda tsabagin nishadi ya miki har wani kike kira waya zo a idan ubanki za ki ci ubanki abin ya girmama za ki ci ubanki mutuniyar banza.